الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. يا قوم جماعة المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Asabar 19 ga watan Maris wanda ya daidai da 19 ga watan Ramadan ya kawo ƙarshen azumin watan Ramadan ko ba da kwana 20 da suka wuce. Kun samu tabbas labaruka daga shugabannin addinin musulunci da ƙungiyoyi masu shehu Borno, sarkin tafiya Argungu, sarkin Zazzau, sarkin Dutse, sarkin Maru, sarkin Daura da shehun Borno, sauran shugabanni da muke izala Jos, sauran jama'a baki ɗaya gaya mata tabbas ɗin ganin watan Ramadan ya ƙare yau ga watan Shawwal. Alhamdulillah gobe ya zama ɗaya ga watan Shawwal wata 1446 insha Allah ta zama ranar sallah karama. Ina fara kira da al'ummar musulmi cewa da dagewa da addu'o'i shugabanninmu musamman shugaban ƙasa da gwamnoninmu da gwamnatin ƙananan hukumomi da sauran shugaban da Allah ya bamu domin su fara dagewa